ya sa na ganka. Gara da Allah ya sa na ganka. Babban mutum. Lafiya ɗan sigari da sassafa haka? To, dama gurinka na zo. Na san inda na zo zan same ka a ƙofar gida. Yanzu da zan fita kasuwa. Shi sa na ce to bari in zo in ritsa ka. To me ke tafi da kai? Ka gani nan tun shekaran jiya rabona da abinci. Tun shekaran ina gaya ma. Jiya ma haka na kwana. Ba ci komai ba. Ga shi da safen da tashi wa kari. Na ce nan zan zo. Na san nan ne kadai zan zo in samu. In yi kumallo. Dan sigari kenan. Ka rasa abinci tun shekaran jiya. Amma ba ka rasa sigarin da za ka sha ba. Kai! Wata ne! To, ai, asan lamarin da ya ce du'a. Yanzu aka ciki na zafi yake ina gaya ma. Kaga, dan sigari. Kasuwa zan fita. Kuma wai maganan abinci ba babu bane, akwai abinci a cikin. Allah maka albarka. Kuma in kuɗi ne akwai kuɗi a aljihu. Yau shi sa na zo. Amma fa ba zan baka ba. To, hakuri da shekaran jiya baka ci ba, jiya baka ci ba, yau ka zo baka ci ba, amma baka rasa sigari a bakin ka ba. Wannan wani irin lalacewa ne dan sigari. Kullum ina gaya ma, dan sigari yake za ka yi hankali. Yau, idan yanzu ka ce maki inda ya da Allah da abincin nan daga baya duk wannan bayanin yanzu ba ganewa nake ba. Kaga dan sigari da na ɗau abinci a gidan nan nawa in baka. Dan sigari gwara in kira almajiri in bashi. Haba! Sigari a ɗaya! Sigari ko? Sigari je ka ce? Sigari ko? Inda sigari ne. Sigari. Yau sigari ne ka cire ta daga bakinka ka wullar ta taka? Ina ga abincin. Yanzu za ka ban abinci kai ina zuwa. Sigari yau ita ta koma a suwaki kenan. Ƙware kuwa. Kai ka gani. Ka gaya ma zancen nan. Dan sigari me kake yi da wannan? Me ka gani nake? Najeriya. Tutar Najeriya ba? To wa ɗan sigari ba? Ɗan Najeriya. What? Ƙware kuwa. Gaskiya ne ɗan sigari. Abinci. Ka fara hankali. To. Ka fara hankali. To. Ka shiga gidan ka ce ma mata ta ai ma kwano daga yau. To. In shiga yanzu. Ko in shiga. Amma ɗan sigari ka burge ni. To. In shiga. Kullum ina gaya ma ka kira sigari ba rayuwa ba ce. Ai mutum gudun ba ɗan sigari ba ɗan Najeriya. Ka daina jawo da wani wadda mana haba. Amma yau ga yunwa ta ka daina shan sigari gaba daya. Ya, in shiga. Jiya baka ci ba. Jiya baka ci ba. Ga shi yau baka ci ba. Shi ne sa ka yadda sigari? To daga yau ka je ka ce kullum a sa ma abinci da safe. Ka burge ni sosai. Godiya nake. Allah ya sa sauran mutane su zama kamar ka. Sai na dawo.